magana auren nawa? Wai kai har yanzu ba za ka bar maganan auren nan ba? Na gaya ma ka bar maganan auren nan. A'a mama, na gana abokanai na duk sun yi aure, ni kaɗai ne kawai ban yi aure ba. Allah sarki, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ni shawarar da zan ba kuma abin da nake so da kai, ka yi karatu. Idan kai karatu kana da ilimin ba abin da Allah ba zai baka ba a rayuwar duniya. Amma kai aure yanzu sai ka jaza maka abubuwan ai sai su ma yawa. Abin da nake so da kai ni na fi so ka yi karatu. Idan kana da ilimi ba za ka sha wahala ba a duniya. Kai haƙuri da maganar auren nan ka bar ta kai karatu. Amma ni ma gaskiya auren nan dai shi ne a raina, shi ne ke bukata. Yan ma dadi ya zo ki faɗa. Waidi ya. Almajiri shigo man. Na'am. Zo. Gani? Wa alaikum salam. Almajirin da yake barin yana ina? Ni ne ai. Kai ne? Ni ne almajirin. To dan zauna da nan mana. Zauna ai ni nace a'a tashi mana haba. Ai ni nace ka zauna anan, zauna ba komai, zauna. Tabarakallah masha Allah. To na ganka almajiri kuma babba da kai fa. Ai rayuwar ce yanzu duk sai a hankali. Allah sarki. Allah sarki. Insha Allah daga yau ka daina. In har kana da ni daga yau ka daina. Gaskiya na gode. Haka da. Na gode gaskiya hajiya. Amma yanzu ka zo gidan ma ba mu yi abinci ba. Amma zan dan ina da dan canji a wuri na zan baka. Amma ka san me nake so da kai? A koyaushe kana da waya? Makarantar ba a barin mu rike waya. Ba barin ku rike waya? To zan siya ma ita a koyi sai ka dinga rikewa. Amma ina so za ka dinga zuwa gidan nan koyaushe. In wata dai bukata na ne ɗan kaɗan ne ta wani lokaci ba ta kuma yi zuwa uku ba. Kamar wacce ke na hajiya. In ka zo kai kan zan faɗa ma. In ka zo kai kan ko yau da dare ma in kaga za ka iya zuwa sai ka shigo bayan magariba haka ko ɗan tashi daga makarantar dare. To amma da daddare fa hajiya muna kai karfe 11 tashi da karatu. In kuka tashi zuwa 11 sai ka zo ai sai ka kwana a nan. Ai ba komai ai ka zama ɗan gida da dare kawai ka san a ranka ka zama ɗan gidan nan. Ina tsoro ne hajiya. Kakka damu kai ka. Ba wani abu kaji na canjin wani na ɗazan nan yauwa. Da shi wannan ka je ka samu abinci ka ci. Kaji? Kar ka damu gobe in ka zo komai duk abin da kake so zan ba. In ka za ka biya min bukata ta duk abin da kake so ai zan ba shi. Sun tanin nan saurayi kamar ka haka? Shi ke nan ba komai ka damu. Abinci da godiya. Ka zo ba kakka manta ka zo din ba. To sai ka zo. To sai ka zo. Na ga yaro su. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da yajiya. Barka da yajiya. To, kai ne a gidan namu? Yalla, an wani lafiya? Lafiya ga. Ya gajiya a gida? Alhamdulillah. Masha Allah. Yawa sako ne yanzu Alhaji daga kamfani. Shi ne ya turo daga waje ya ce kawo miki. A waje nan? To, a ce shi daga nan kawai ba matsala. To, shi din yana ina kenan? To kisan daga wajen ya turo ta kamfanin mu ne. Dan kamfanin Kutuma. Shi ne sai ce ina zo sai Shi kenan ba matsala. za ki ga da gaba ɗaya bayanin yana ciki da komai ba matsala. Da sako a ciki mai. Akwai sako a ciki. Shi kenan ba matsala. Na gode sosai ba. Na sauka lafiya. Yawa Allah ya sa. Na Na gode sai an jima. Bari in kira abokin alazin nan tun da alaji ya yi tafiya kan da zuriyar nan ma bari dai. Hello? An wani lafiya? Lafiya kalau ya gida. Ya gida ya kake? Na ci kwana biyu tun da alaji ya tafiya dai kai kan ko dan ziyarar nan ka shiga ka duba kuma babu shi na ci to bari ni dai in kira ka mu gaisa. A yi haƙuri in Allah yadda zan zo. Izinin ta'ala. To shikenan ba matsala kana ina ne haka? Ina studio ina dan wani karasa wani aiki ne. To
to shi kenan ba matsala. To gaban me za a ajiye ma kayan marmari? Duk abin da ya samu. To shi kenan insha Allah za a ajiye ma shi sai ka zo. To shi kenan a tanade ni da nan zuwa. To shi kenan sai ka zo. Na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Mata Alhaji. Kin yi wuyan gani ai. To gashi mun zo gidan ma. Tunda Alhaji da ya tafi ba a ganin ba. Sai dai addu'a ke sai ne yin aikin. Ga wani sun kare fresh kake. Ka fi Alhajin ma dawo yaro. Kalle kifa. Sina. Yanzu ka san me kake so da kai? Tunda Alhaji baya nan. Yau inna ranar mutum 24 hours na ba ka kai za ka mai gurbin Alhaji. A'a ba. Ina da me za fasa to? Tunanin da kake kawai ka wani tunani mu shige daga ciki. Duk wani tunanin za a yi shi a ciki ko ya za a yi? Muje. Shi ke nan Muje. Muje. Rediyon ɗin duba kofar nan ka rufe ta? A na rufe ba matsala. To shi ke nan ku shiga. Masha Allah. Mahdi ka shigo? Da zuwa. Ka dai ci abinci amma ko? Na ci abinci. Shi ke nan. Masha Allah yanzu mu ɗin shiga daga ciki ko? Share-share za a yi. Wanda da mu da muka shiga da zan nuna ma abin da za ka yi. Haji, ka zo mu shiga daga ciki gaba. Gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zara. Haba Zara, haba Zara. Ina ta miki magana ina kika shiga me kike ne? Alhaji shi. Yaushe a gari? To ba za ki karɓi ledatawa ba? To na karɓa. Ai ba ɗabi'a ba ce. Ita kiran mutum ba zai daga ma. Zuwa ba sallama ba waya me faru? Karki da. Eh? Karki da. Zafi nake ji ni dai yanzu baran fara A dakata mana kamar ya ka shiga ɗaki. Ban gane ba zafi nake ji zan je cire kayan. Zauna mana zauna mu ɗan yi magana tukunna da man sutura nake so nake mu yi magana zauna mu magana. Ban gane mai magana. Zauna mu magana. Kaka shiga da ciki ai ba sai ka shiga daga ciki ba kai ka. Zauna. To mu yi magana. Eh? Mu yi magana. To, ai har na ɗan manto mana zan faɗa da miji. Gaba ɗaya ganin ka na buna buɗe na kiɗi ne. Shirman banza. Wai me haka? Ka ji kai dai ɗan yi haƙuri zauna mana. Allah kauce min hanya. Na yi wa ina idan ya shi ya shiga na lalace. Kai, me zan gani? Me zan gani haka? Ba komai almajiri ne almajiri ne. Shara ne. Almajiri? Shara yake ɗan Mun mun yi da kira alaji. ki ɗauko min almajiri. Shara yake mun alaji. Almajiri a ɗaki. Shara kai mun ko? Shara yake mun alaji. Shara ne. Ya haƙuri alaji. Almajiri a ɗaki. Kar ki ƙara mun magana. Almajiri a ɗaki. Assalamu alaikum. Yaji me yake faruwa? Magana auren ta wace mata. Kada Allah wuce gaba mutane. Wuce. Almajiri a ɗaki. Kira na ce na mata shara. Za ka gane mu. Alhaji,